Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci. ‘Yan uwa, kamar yadda kuka sani, tashar gidan Asararu TV tasha ce wadda ta yi shahara wajen kawo muku nau'ikan asiri kala iri daban-daban domin taimakon al'umma waɗanda suke fama da matsaltsalu kala iri daban-daban. To a yau ma ɗan uwa, kamar yadda ka sani, yau mun kawo muku wani shahararren laƙani ingantacce sahihi wanda yake mujarrabin ne da Allah a jarraba. Ga duk wanda yake fama da matsaltsalu irin wanda za mu ambata a yanzu, to gaskiya ya aikata wannan ya fita daga cikin masifar da yake fama insha Allahu. To ɗan uwa, da Allah kar ka manta, idan wannan shine shigowarka gidan Asararu TV, kai mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa don samun ci gaban shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To da waya, kamar yadda ka sani, wannan asiri ne wanda yake aiki a ɓangaren mallaka da jan hankali na kowane irin mutum wanda kake mu'amala da shi. Mace ce wadda kake tare ita a gida, ko ko budurwa ce, ko saurayi ne, ko ko macen ce ma za ta yi wa mijinta domin bauɗe mata da yake so. Ɗan uwa, za ki iya amfani da shi, ko ki sa a rubuta miki, ko ki yi da kanki. Wannan asiri sahihi ne kuma ingantacce ne. To idan ka tashi ɗan uwa, abin da za ka yi shi ne, wannan hatimi da kake ganinsa, za ka nemi allonka da tawaddarka ka ajiye a wuri guda. Sai ka ɗauko wannan hatimi da kake ganinsa, ka duba shi sosai, sai ka rubuta shi a kan allonka. Idan ka rubuta shi, za ka iya rubuta ƙafa ɗaya, za kuma ka iya rubuta shi ƙafa uku. Yana kamar mara dai za ka yi shi, amma bakwai kai dai ya yi. To amma ko ɗaya kai, aikin akan haka yake, ba matsala. To sai ka duba ga gurare da aka bubbuɗa nan, sai ka zuba sunan matar ko sunan mutumin da kake so ka sa ka mallake shi, ka jawo hankalinsa ya ji yana ƙaunarka. Babu wanda yake so yake da tasa in ba kai ba. Sannan a nan wannan babban hakurin da kuke munjayen da kuke gani, gashi nan an sa Muhammadu. To wannan mimun ɗin gashi nan za ka ga bayan wannan ya Allahu, ya Baduhu, ya Habibu da aka yi, to a tsakiya za ka an sa sunanta da ajami. To ma'ana za ka sa sunanta in mace ce, in namiji ne kuma sai ka sa sunansa. In ma mutanen da kake so da yawa, sai ka sa su, sai ka ja hankalinsu. To idan ka samu kai haka, sai ka wanke. Idan ka wanke da ruwa mai kyau, ka ajiye ruwan, sai ka nemo, akwai tsamiya. Tsamiya kowa ya santa, amma baka santa ba, ka tambaya ko ka je kasuwa inda ake sayar da kayayyaki irin wanda ya shafi 'ya'yan itatuwa, to za ka samu tsamiya, ba ta da wahalar samu. To shi tsamiyar za ka samu, sai ka tsuma a cikin rubutun. Idan ka tsuma ta a cikin rubutun, to ko kuma in ba za ka tsuma ta ba, za ka iya fara tanadar tsamiyar, sai ka tsuma ta a cikin ruwa mai kyau. To wannan ruwan sai ya kasance, sai ka tace shi. In ka tace, ka cire wannan tsamiyar, to sai ya kasance wannan ruwan shi za ka wanke rubutunka da shi. Duk yadda kai, ko ka fara wankewa, ko ka fara tsuma tsamiyar, sannan sai ka wanke allon da ruwan tsamiyar, ko kuma bayan ka wanke rubutun, sai ka kawo tsamiya, sai ka tsuma. In ka zo sha, sai ka sha, sai ka watsar da ita wannan tsamiyar da tunda tana da 'ya'ya, ba zai yiwu a ce ta narke ba. To haka za ka yi, sai ka ɗau rubutunka, sai ka sha. Ka bismillah, ka ce, Ubangiji Allah, wane da nake so ko nake tare da shi, Ubangiji ka juyo hankalinsa gare ni. Duk inda ya yi amfani da wani abu da ya danganci ɗanɗano a kan harshensa, kamar yadda na ji tsamin tsamiyan nan, Allah ka sa sai ya tuna ni a duk lokacin da ya yi amfani da abin da ya danganci ɗaci, ko zaƙi, ko tsami, ko bauri. To insha Allahu, duk sanda ya yi amfani da wani abu da ya danganta ɗanɗano a harshe, to wallahi sai ya tuna ka insha Allahu. To ‘yan uwa, haka za ka yi yau, sai ka kuma maimaita shi gobe, sai ka kuma maimaita shi jibi. Kai kwana uku kana yi, ka ga ikon Allah, ka yi mamaki sosai. To ‘yan uwa, da Allah kar ku manta, in wannan shine zuwan ku gidan Asararu TV, ku mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sauran ci gaban kundin asararai da za mu kawo muku cikin wannan tasha mai albarka. Ku dai ku kasance da wannan tasha domin cin gajiyar zafafan asararai da muke kawo muku kai tsaye don magance matsaltsalunku na yau da kullum. Allah Ubangiji ya mana jagora, ya sa mu dace.